Yawa sosai Me ke tafa da ku? Malam muna son mu je mu karɓo da huwa ne kuma sun ce stay safe shine muke neman ya za a yi. Da layar zana ka je da ita. Kana zuwa gurin su kawai ka ce ɗau. Yawa malam mun gode. A nan garin nan akwai bin doka fa. Kana gani kowa da kowa duba kowa nan guri kowa ya tafi gida stay suna tsoro ne kada mu kawo mutum ne mu tabarbare da ba labari ba nauyi na zama ya yi daɗi jama'a ba da ba kawala mutum ban sa rai. Boss sai ka ce mashi this nigga man swagger na ya fi nashi. My friend. Aha ba ɗau. Why are you going now? I said come here, calm down. Ashe ba ta aiki. Allah ya guri. Mazaje ne